annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana lalle na daga cikin munanan ayyuka an yaskhara almuslimu min akhihi, a samu mutum yana ma dan uwansa, yana aibanta dan uwansa musulmi. Sukhriya shine kaman ya nuna shi ya faɗo wani abu mara daɗi, a ce ga fa mutanen naka, ga gogan naka ba, shin ka ga mutumin, kan gane a ce mana shi wane kenan, kaga da ji shi kenan. Wani yana zuwa an san bai da shi, a ce ku ne manyan gari, ai kai tsaye ka san ka cutar da shi, ya san kai ne mai shi kuma ka abu kawai. Wannan cushe ne na bakin ciki, ba a so. Malai ce wa rubbama yakunu inda Allahi afdalu minhu, kun ji magana. Ta yiwu ma wanda mutum ke ma izgilancin ya kasance a wurin Allah afdalu minhu, ya fi shi mai izgilancin matsayi wurin Allah. Wallahi ana yi. Shi yasa kuka ji Allah ya ce ma alkiyama khafidatun rafi'a, khafidatun tana sauke darajar wasu, ta mai da su walakantattu, saka banzayen banzan bazara. Rafi'a wanda baka ɗauka komai ba kuma sai baka mamaki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce akwai wanda a duniya masu kuɗi da dukiya ma koran shi suke yi daga ƙofofinsu, ya tafi, ba irin sa ake nema ba talakawa. Ya ce amma wallahi wanda suka koran nan da zai rantsuwa sai Allah ya barrantar da rantsuwan shi, da Allah sai ya barrantar da rantsuwan shi. Ya ce wani to shi kenan magani, Allah dai shi ke da dukiyar nan zai kuma iya karɓa. Na rantse da Allah sai ka ce maka ga wani kwangilan mai da gas ya fito, ka narka kuɗin sai a ce ai fraud ne, an tafi da kai. Ko sai ka shiga ɗam a ce gwamnati ta ce a bincike a kanka, kan a gama binciken kayi furfura, an canza gwamnati, wani ma ya fatali da ku, ga kuɗin ka ba su amsuwa malam, ka zama talaka wallahi. Ko ƴaƴanka ba su ya fito da kuɗin nan bayan mutuwarka. Ka taɓa wani bawan Allah kuma ya yi fushi. Allah ya tsare.